tiran su farko ya jera hamdala jin daɗin kowa. Yan uwa ga sakon hamdala a garin Zamba kowa. Kamfani ne an buɗe shi domin mu 'ya'yan Nijar. Tafiyar ku cikin sauki har garin da za ku yi sauka. Wanda za ya maraɗi da zandar tokar ya shakka. Ga direbobi gun aiki ba su sanyo wasa. A furanti nasu suna kula gun aje kayan ku. Sababbin motoci gun tafiya ba shakku. Suna da saukin kai ba sa kyara gurin al'umma. Tarere fasinjoji ga kowa suna mai kima. Ga kamfanin alfarma hamdala transfer voyager. Suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da son al'umma. Ga kamfanin alfarma hamdala transfer voyager. Suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da son al'umma. Da fara zan sa Allah wanda ya yi mun basirar waka. Hamdala za ka turo sako lafiya lau ba za ya bace ba. Za ka je ka ciro katin shaidar tafiya akwai shi da sauki. Hamdala a cikinta akwai AC sanyi da sa kai bacci. Ga tarerayar fasinjoji don wasa budar yayi kunci. Anguwa in ka turo hannu wanda kake bukata zai zo. A ciki da akwai TV sa sanya domin ku yi kallo. A ciki fara'a murna gun kowa ba su nuna gazawa. Wanda zai zo ni ya tun daga zandar za ya zo ba kunci. Ga kamfanin alfarma hamdala transfer voyager. Suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da son al'umma. Da suna da bambanci kyakkyawa za su ba ku kulawa. Ga ruwa kyakkyawa ka yi wanka jikinka ya sake. Da suna da bagajes domin kula gundukan kayan ku. Hamdala transfer voyager saukin tafiya gun kowa. Salin ya miji ciki ne bacci na ji daɗi na rinsa idona. Ko da zafi cikin motar AC akwai san makakunna. Hamdala transfer voyager akwai sauki gurin kai sako. Ga kamfanin alfarma hamdala transfer voyager. Suna da sababbin motoci don isar sakon ku. Ga kamfani mai girma suna da son al'umma. Hamdala a maraɗi kalla taransa zaka. Wanda za ya ado su har gari sukan sabu kishi. Wanda zai dogon dutse shi ma har gari zai sauka. Na ma dawa kan hanya shi ma zai sauka. Na kwanne sukan sauke shi har nan tasha su aje shi. Bari mai ruwa can ma sukan ɗan tsaya su yi iska. Sarnawa can ma gaskiya sun kware a tsayawa. A gidan miji can ma akan ɗan tsaya a yi sallah. Na ge injin sauka gida ba da shan wahala ba. Taduwa can ma suka ɗan tsaya don su sauki baki. Ga zawa nan ma kan hanya ne sukan saukewa. Wanda zai take ta sukan ajewa su kara gaba. Tisawa nan ma za su yi iskar su aje ku. Dan ka tsaye in za ka je tafiyar kwai sauki. Difa da tawa in har za ka je tafiyar kwai sauki. Ga kula gun kowa gaskiya ba su nuna gazawa. Ga kamfanin alfarma hamdala transfer voyager. Suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da son al'umma. Ga kamfanin alfarma hamdala transfer voyager. Suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma